Allah kai haƙuri. Wallahi ba laifina ba ne, ƙarfina aka yi. Dama ka san gurasa ne? Kai mutumin Kano ne? Ai mu nan a ƙasar Zazzau ba mu da abincin da ya kai fatan tsaki. Ashe kuma daular Zazzau na faɗo. Sannu da dodo. Yaro mai magani ko haƙo. Idan da wanda za ka shaƙe ni zan Me ka zo nema? mu bi hanyar da za mu samu dukiyar nan ta fito. Ba ka da ban kotaro a cikin dukiyar magada. To su waye magadan? Kamata ya mu rufa mu junan mu asiri. Ka fi kowa sanin waye ne. Kana taka ni zan fito ka. Kai lakum ka bi na hankali. Dukiyar na yawo tana neman inda za ta dira. Za ta yi lakum ba wanda ya isa ya sa da lakum. Sarkinka ne ba? Yar ƙaniya. Akwai kuwa matsala. Dukiyar nan ba ta mutum guda ba ce. Ciki ma har da kai. Wa ni? Kai shiri zan baka yata. Yari maka roƙi baban ka ne auren da ke ga mutumin nan. In dai mutum yana da kuɗi bai damu da martaban ka ba ballanta na ke maka. Sai na jawo a garin na abin magana. Ba za ka duba da irin yadda sauran sarakuna makotanmu ba su ji daɗin wannan abin da yake faruwa ba. Dama ta samu. Kai ne za ka yi min tarnaƙi? Ƙarya kake. Kai ba kyau ba, kuma kana magana kamar wani bebe. Dukiya ce a dankali mahaifinki sun sanu. Mahaifinka ya bar akwate guda uku abu ne ɗaya zuzuwarin kuɗi. Ba sai ka lissafa ba. Tashi kuɗi. Ku taimake ni idan ya mutu asiri na ya tono. Me ya kawo maganar mutuwa? Ka saka min kafar mahaifina daga damga. Ni da ku ne a nan. Kar ta tsakar. Ku tashi ku ta. Ka bari in kame masu tofi da Allah da annabi ka. Ƙarya ne. Wace waƙar kake man? Na san baka san ayar Qur'ani ko ɗaya ba. Sake ki. Mati! Baba gaya mana ina dukiyarmu take. Karka yadda hannunka ya taba ni. Ɗauke kaifi a kaina. Ni da ke gare na da kadari ne ni ma. Kai fa ba aure akai ka ba. A cikin birnin Zazzau kaf wane ne ya san cewar ku kuka kashe uban nan? Yaya. Kai da Allah kai magana da Allah. Baba ya cika. Ka faɗi gaskiya ko kuma in fille maka kanka wallahi. Allah ba a zalibi bane. Amma yaro, Allah ya shirye ka.